Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so da Allah wanda ya ga wannan bidiyo yayi partagen bidiyon nan yayi like din bidiyon ga. Bidiyo ne très important. Na farko dai wannan kira ne ga yan uwanmu waɗanda ke shawo shiga ta'addanci. Za ni sa muku bidiyo wani yaro da Allah ya sa ya kubto daga hannun yan ta'adda. Zan iya sa muku audio shi kaɗan ku dan saurara daga baki ne, amma bidiyon yana da audio yana da tsawo. Zan dan bunta muku jiya. Ku ji bidiyon kaɗan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wajen naku, wallahi garin fira ganin ina abubuwa yanzu ina Kano. Abokina na wanda muka yi kwaltari ya ce min taho da takarduna da komi na za a ɗauke ni aiki. Ya ce min za a ɗauke ni aiki nan ma da nake wallahi waya ta kama sosai so an yi kuɗin mota an koma gida. Ga ɗan bokan nan dai ne muku in kun saurara to ina tambayar wani ya buɗe mini wefin shi ko ɗan bokan nan ga ya buɗe. In ma na kai gida ina dare in ma sun suna ta ɗaukar abun ga suna ɗaukar min da hujjoji kala-kala da su wallahi tunanin su ya rage na ya lalace gidan fure. Ni dai ga ɗan bokan nan domin in ma fartajin shi za ku fi fartajin shi. Wallahi garin fure da na zo gida an haka gaban ta soja ba. In haka ga dai na ta ban ta soja ba to dole zama na tauka ya kare. Na rance da girma Allah ban gama tauka dan halaka ni da su. Wallahi ba su bari na. Saboda na riga na san komi ko yanzu wallahi gudu na ne dubara ta ne musu sai na bari sun shiga masallacin za a sallah. To da fatan dai kun ji abin da wannan yaron ya gai duka. To alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da nake so in gaya muku shine yan uwanmu masu shawar shiga ta'addanci muna kira gare su su dena. Wannan yaron irin waɗangana ƙyan kinet don ku shaida da cewa yanzu Najeriya har da kirtima yan ta'addai su kai. Wannan yaron yan kinet suka kira shi a Najeriya Kano ya ce kamar yadda faɗi. A Najeriya Kano yan kinet suka kira shi ya je aka ce mai zo da yana da ya samu defu aka ce mai zo za a bashi aiki. Da yaron ya tashi ya je can yanzu sai aka ce mai sai ya bada jika 600 a ɗauke shi aiki. Ya ce bai da kuɗi. Aka ce kira a hinne ne ya ce a hinne shi ba su da kuɗi. Sai aka yi mai proposition akwai yadda za a iya samu kuɗi. Za a ramta mai kuɗi amma akwai hanyar zai samu kuɗi maza zai biya. Ya tambaye wace hanya ta aka ce mai za a kan shi ga ta'addanci ana yi ko gida kake sai ka mutu wannan duk guda ne ko gida kake mutuwa ka ta zo mutuwa za ka yi. Aka kama mai labaji da ya sarbo Allah ubangiji ya sa abin bai kama kan yaron ba. Sai yaron ya samu yana nan yana da ya gudun ya ƙi zuwa suka ce suka je shi wani ita ya sama ya gudu ya ƙi zuwa su kashe shi yadda bi su a hankali sai da bari sun shiga masallaci ya ce samu ya tsere. Yanzu ya ƙere yanzu waya ta yi ma zai sai suwa dan inda ya yi sa'a da ya zamba kiya ba da inda ya ƙera su amsha wayar shi yanzu waya ta zai sai suwa ce yayo gida. Kun ji abin da ya faɗi ga bakin shi. Dan haka ƴan uwa yanzu inda ya yarda na hita a sa shi ta'addanci shi samu kuɗi zo shi biya kuma ko ya samu kuɗin wa da ya fara ta'addancin ba wai dawowa zai yi ba a shikenan na kana fara ta'addanci ka dawo. To dan haka ƴan uwa abin da nake son mu sani kenan shi muke kira ga gwamnatin Niger a yi kokari a ci gaba da nema wa matasa aikin yi. A ci gaba da Musa ana yi amma a ci gaba da nema matasa aikin yi saboda wannan abun duka rashin aiki ne matasa kawo shi. Sannan akwai magana ta kuma ta biyu da nake so in yi. Akwai wani attack da aka ana yi a ƙauye ko ina na Niger. Mutane na ta abinda babban mokin da Nigerian suka yi aiki da shi in an kire sojoji ba sa zuwa. To wannan mokin nake so in yi ma mutane bayani akan shi. Lalle haka ne in an kire sojoji ba su zuwa amma akwai inda bani iya kin magana sojoji da ba su zuwa saboda akwai abin da zan gaya muku. Idan aka ce an yi attack idan kana son soja shi ta yi ba kai na zaka kira su ba wani mai gari ko kuma garin ku in akwai wani soja ko yawon waje da ku kira shi ku faɗa mai ku ce ga abin da ke faruwa a garin ku amma civil ba ka kiran soja ka ce zo an yi saboda an gaji da yi musu ambuscade da irin wannan a kire su a ce zo an yi attack wuri kaza su ɗauki motoci su tai kayan su tai an yi musu kwanton bauna a kashe su ma rayuwa ta gare su. Dan haka mu iya kiyaye da wannan kuma muna kira ga gwamnatin Niger wallahi ta ƙara bada tsaro tun da Allah Ubangiji ya samu ga an sai wannan durunkin wanda aka nuna cewa daga kasashen IS Niger ɗaya da shi yanzu. To muna so Ubangiji Allah ya sa durunkin nan ya fara aiki gadan-gadan kuma durunkin nan ya sa ya kawo ƙarshen ta'addanci a Niger saboda a ƙauye gaskiya suna cikin wahala yanzu sosai. Don salamu alaikum.